والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To muna shafi na tara cikin tahin birnin walidaini na Sheikh Muhammad Bello ta gamo da Allahu da rahmatihi. Muna cikin fasali mai ba da tsoro game da abin da shahi sa'a mahaifa. Ba cikin dogon hadisi wanda ya koro bayani irin wahalar su ma yayi ya kai ya komo yana neman ainihin samun sauƙi da rahama ga masu uwaye, amma kuma bai samu nasara ba. Sai da ya dawo yanzu yana maganar uwayen, Allah ya gaya mai cewa ba zai yaye musu ba, sai iyaye su yaye musu. To yanda mi iyaye su yaye su haƙiya, kuma ya buƙaci ainihin a ba dama su je su leƙa wata su ga iyayensu. To suka leƙa su gani shine suka nuna ai lallai ba san abin ya kai haka nan ba. Da tun farko sun yaye musu, yanzu ka saka kuma dama sun nemi hin sulama, yanzu ba ya dama ya nemi ceton su a bai ceto dan mun ka tsaya. To za mu tashi fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ya ce madaukakin sarki, inni la ukhrijuhum minha illa bi shafa'atikum. Lalle ne ba zan fitar da su daga wata ba face da ceton ku. Wa ma gadabtu alaihim illa bi ghadabikum. Ni bai hushi da su ba face da hushin ku ce ja hushi na gare su ku uwaye. Bai kuma su ce inna nushiduka, lalle mu inna nushiduka, lalle muna shaida gare ka ya Allah. Wa shi nabiyaka, kuma muna shaida annabinka al-mubarak da albarka al-makin mai matsayi da ka aurinka. Muna shaida maka kuma shaida annabinka cewa inna lalle mu qad rabina mun yanzu kan mun yadda wasa mahana hukumun yahi musu bi jami'i malana min balihim. Duk abin da muke da shi a wurin su, duk abin su kai mana mun yahi musu duka. Da haƙƙin na haƙƙin muke da shi a kan su, to mun yahi musu. Don haka fa a karimna, don haka Allah muna roƙonka yanzu kan ka girmama mu. Wa ƙarri a ayyunina, Allah ka sanya idanuwan mu bi khurujihim minan nari, da tasu da cikin wuta. Shi ka samu sanya idanu, to mu san abin haka yake ba, kuma mun ga abin haka yake. To wannan roƙonka Allah kai da shi cikin wuta don mu samu sanya idanu. Don haka fa yamuru Allah ta'ala malikan, sai Allah shi umarci Malik, shi mala'ika tsaron wuta, an yi wajen mai hishe su. Wa ƙasaru fahaman, sun zamo baki ƙirin, jikinsu ya koma wani abu daban, baki ƙirin. Wa yujri Allah ta'ala alaihim al-ma'a min hal hayati. Wato sai Allah ya gudar da wasu ruwa na wani ainihin gulbi na rayuwa, tekun rayuwa, wata ƙorama ta rayuwa, sai a zubo ruwa su zo musu. To ta za ta makarɓuhun, har sai idan halittar ta cika, don halittar sun ga sun kone mus bai kirin. Yanzu sai a zo musu ta ruwa, sai idan halittar su ta kammala, wannan zaratan kuma su koma ɗanyinsu yanzu kan, da sun mushi kuma su koma ɗanyu yanzu. To amma da bihim, sai Allah shi umarni da su, fa adakhalul jannata, wato sai a shiga da su aljanna. Sun maltafata ila ashabihi, to sai Aslama ya juya ga ainihin sahabbai na mutane ne, fa qala, yace to yanzu kan kun ga abin da ka faru ko, to Allah
wallahi ku ji tsoron Allah fi salatikum game da sallar ku wa walidikum da kuma mahaifanku kun ji abin da ka abin kwano don haka baya ga ba da bayani yadda ga sabbai ne yace to kun ji abin kwano don haka kowanne ku ji tsoron Allah game da sallah tai ya tsare sallah tai kenan bauta Allah kenan sannan abu na gaban da bauta Allah ya tabbata kuma ya bi mahaifa ne wa ma malakat aymanukum da kuma abin da hannayenku suka mallaka ka kula da bauta ma Allah da kuka sarki ka bi haƙƙi ka ba da haƙƙin mahaifanka kuma ka ba da haƙƙin na ƙasa gare ka don awa kula da su akhrajahu ibn majah fi targhib wa tarhib wanda ibn majah da wannan hadisi a cikin targhib wa tarhib wannan shine ƙarshen hadisi mun ji wata kaya Allah ya saki shi ba mu ikon ya ga mai fammu ba sai muka cikin wanga halin ba abin faɗa kan dai Allah ya mu ikon ake shi ba mu ya yi wa kuma Allah ya yi mu su gaba ki daya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala